Yau mata Aisha Murya ke ce na kawa tambara mata ku tuna da lokaci kudan taka zana doka baitun matan jiya Abdul doka kidan ka yau batun mata nake mata dangi na rawa ku girgiza ku saki me kuka so mai zan ba ku alkinta ku nake rintsi da wuya a radi kai sai na buce Aisha ta Murya ba ya zawo ku taka ranar ku ce babu batun hayo jira mata ku tuna da lokaci kudan taka zana doka baitun matan jiya Aisha ta Murya ba yau ga tambara bikin naku ake ayo babu batun hayo jira bikin nan na amarya ne da ango zan kirkira to mata ku baje kolin ku kar da kuma kara domin wanga wuki babu shi birni da karkara domin ango amarya ne na doka muku tambura mata ku tuna da lokaci kudan taka zana doka baitun matan jiya ina kike ne Aisha na ce albashirinki batun wakar ki nake ba tsayawa ko biki domin na buga ganguna na mata sai kare ki taso mana yar uwa ki ne wallake ga sauti na ta fita man sane ke nishi ku tattara komai ku girgiza mata ku ne kudan taka zana doka baitun matan jiya Abdul babu batun jira ka dokan sauti domin na ga amarya ga ango na santi wakar amarya za da yau ciki na yi baiti gashe ku kadai na kewa baiti ina kike ne kin biya ta mata Aisha zauna lafiya lokacin ki ne kya huta mata ku tuna da lokaci kudan taka zana doka baitun matan jiya haka ke ango ba wajen aura da so ka gane ka hausa na manya ka gode Allah sarki mai yin buwaya ga an dauro auren siyaya kawai ka gane komai da lokaci ango gashi yau ka zama ango muna ta murna dole ne in buga waka a cikin buki haya mata ku tuna da lokaci kudan taka zana doka baitun matan jiya yau gani gidan buki na auren sunna ku gane al'amin yarima ne mai waka idan ban wakar ko ba mene ya saura dole ne yo jinjina na yo ban girma na doka tamburan masoya zala hango amarya ne mata ku tuna da lokaci kudan taka zana doka baitun matan